ko yana mana wasiya da ni da ku gaba daya da mu ji tsoron Allah. Allah mabuwayi yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance na adalci, sannan kuma kar ku yarda ku mutu face sai kuna musulmi. Ya bayin Allah mu'minai masu daraja, halin da ake ciki a yau ko kwanaki da muke ciki a yanzu, da na tsananin zafi ko wanda muke fuskanta nan gaba da izinin Allah za mu shigo, na so mu yi magana a kansa, wala Allah zai amfanar da mu mu ɗauki wasu abubuwa daga ciki. Waɗannan kwanaki guda biyu ko uku da suka shuɗe, ko irin rana ita yau da muke ciki, za mu ji zafin yana da tsanani. Wanda wani baya jin wannan zafi bai san da wannan tsananin zafin ba. Wannan zafi da ake ciki waɗannan kwanaki, wani yana ƙoƙarin neman abin da zai sanya ɗakinsa ko abin hawarsa, ko ya zama a wurin da yake zama, ko a masallaci, ko a shagonsa, ko a rufarsa ta kasuwa, duk inda yake yana sanya wannan wurin. Amma waɗanda suke samun wannan ni'ima su ne ƴan kaɗan. Waɗanda suke jin ranar da zafin ranar su suka fi yawa, don saboda da yawa daga ciki waɗanda suke aiki da hidima a ƙarƙashin ranar, don haka sun fi samu da ji na wannan tsanani na zafin rana, saboda aikinsu a fili haka suke yi. Kila wani rumfan da zai shiga ba zai samu ba, sai idan lokacin sallah ne ya kama ya shigo cikin masallaci. ‘Yan uwa masu daraja bayin Allah, lalle ita wannan lokaci na zafi ko tsanani na rana da yake zuwa shigowa yake yi, ba lokaci ne na dindindin ba a ce gaba ki ɗaya shekarar ba, wani lokaci ne da Allah ya keɓe. Sannan kuma wannan kwanaki da muke ji zafi yake bayyana a ciki, ko lokacin da zafi ya shigo ciki, wannan lokaci ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa hadisi, yace numfashi ne daga cikin numfashi na wutan jahannamu, Allah ya kare mu. Dama haka ya tabbata a bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, khairul bashar sayyidul mursalin, ya tabbata yake cewa wuta da kanta saboda tsananin kuna da zafi da yake cikinta ta kawo kuka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wuta ta ce wa Allah, ya Allah akala ba'di ba'da, sashi na yana cin sashi, a adhanillah, a sashi na yana cin sashi, saboda haka ina nema a sanya mun wani abu mana, fa adhinallaha laha bi nafsayn, sai Allah ya sanya masa numfashi guda biyu a shekara. Wannan shine yasa muke jin tsananin zafi, nafsun fi saif wa nafsun fi shita, numfashi ɗaya yana yi ne a lokacin zafi, numfashi ɗaya kuma yana yi ne a lokacin da ake sanyi. Lalle lokacin da muke ji tsananin zafi, inda za mu kasa, inda za mu sa kanmu, muna nema abin da za mu sanya jikinmu ko inda muke zama, wannan tsananin zafi ne na huci na wutan jahannamu, Allah ya kare mu da azabarsa. Idan kuka ji sanyi mai tsanani da yake ratsa gangan jiki, wannan shi ma yana daga cikin huci na wutan jahannamu. Dama haka Allah maɗaukaki ya sanya wannan numfashi guda biyu, ɗaya a lokacin zafi, ɗaya kuma a lokacin sanyi. A nan ne wuta ta fara samun sauki na sashi ya ci sashi, ko ɓangare ya ci ɓangare daga cikin shi wannan wuta ɗin. Allah maɗaukaki ka kare mu daga azabarka, ka sada mu da dukkan rahamar da ka tanada wa bayin Allah. Don haka ‘yan uwa bayin Allah, abinda za mu yi magana a kai a yanzu ko a yau ko wasu kwanaki da Allah ya ba mu iko ma ɗaura a kan wannan, shine ayyuka da mutum zai iya samu tsira daga azaban Allah idan Allah ya datar da shi da waɗannan ayyuka. Ayyuka wanda idan mutum yana yinsa ba yadda za a yi wuta ta shafi wanda yake aikata wannan aiki ɗin. Ya ‘yan uwa, akwai aiki a gabanmu wanda wannan wuta idan kiyama ya tsaya
za a jawo ta a kawo ta mala'iki 70,000 abinnan linzami 70,000 a jikin wannan wuta sannan kowanne linzami ɗaya mala'iki 70,000 ne ke rike da ita annabi sallallahu alaihi wasallam yace suna jan wutan wutan tana jan su haka za a zo da shi ainihin farfajiyan kiyama wannan yana gaban mu wanda Allah wani wurin yana cewa in minkum illa wariduha babu wani daga cikin ku face sai ya ketare ta kan wuta din wannan yana gabana yana gabanka jiran mu yake yi ayyukan nan a takaice idan mutun ya dace yayi to da izinin Allah Allah zai tseratar da shi daga azaban wuta sannan kuma wuta ba za ta shafe shi ba abu na farko shine fadan la ilaha illallah ya zama mutun yana fadan la ilaha illallah yana mai fadin wannan kalma ne ikhlasan lillah sannan kuma yana da yaqini da sakankancewa akan abin da ya fada tabbas haka yake kuma zai aiki da shi kuma yayi imani da shi ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa babu wani mutumin da zai ce ashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yana fadan hakan ya gaskata kalman a cikin zuciyarsa ya yadda abin haka yake illa haramahu Allahu 'alan nar face sai Allah ya haramta shi wato daga wuta wato Allah zai nesantar da shi ya haramta wutacin naman wannan bawon Allah ya ku bayin Allah mu yawaita fadan la ilaha illallah a wata riwaya ta Imam Muslim annabi yace man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah duk mutumin da yace la ilaha illallah yana fatan yardar Allah da wannan kalma illa haramahu Allahu 'alan nar face sai Allah ya haramta wato wuta a gare shi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nesanta mu ya sa shamaki tsakanin mu da wuta don haka mun shaida babu abin bautawa bisa ga cancanta da gaskiya illa anta sai kai ya Allah wa anna muhammadan abduka wa rasuluk sanna annabi muhammad bawanka ne kuma manzanka ne ka arzuta mu mun fadi wannan kalman da gaskiya sannan ka arzuta mu mun fadi wannan kalma ikhlasan lillah fi a cikin wannan sannan ya Allah ka sanya wannan kalma ya zama tsira a gare mu ranar tashin alkiyama aiki na biyu wanda zai tseratar da mai shi daga azaban wuta sannan wuta ba za ta shafe shi ba shine kyakkyawan dabi'u da halayya na mutan kwarai da ya zama mutun yana da taushi musamman tsakaninsa da makwabtarsa da waɗanda suke mu'amala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ala ukhbirukum bazan ba ku labarin ba duk wanda aka haramta wuta ko wanda aka haramta wuta a kansa kullu qaribin hanin sahal duk mutumin da ya kasance yana da taushi yana da sauki wannan mutumin Allah madaukakin sarki ya zama yana da kyakkyawan halayya da dabi'u to Allah ya haramta masa wutan jahannamu ya Allah ka haramta mana wuta wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi Imam Nasiruddin yace ya inganta don haka yan uwa masu daraja duk mutumin da ya zama yana da sauki yana da halayya na kwarai ya zauna da mutane lafiya to wannan mutumin zai samu wannan rabo ya Allah ka sanya mu daga cikin wannan ka sanya mu fiye da haka abu na uku ya bayin Allah cikin ayyuka wanda zai tseratar da mutun daga azaban wuta shine tsayar da sallah ya bayin Allah don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa an haramta wuta dukkan gabobin da za yi sujuda da ita Allah ya haramta wuta waɗannan gabobi wuta ba ta cin su annabi sallallahu alaihi wa sallam a wata riwayan hadisin yana cewa duk mutumin da ya kiyaye salloli guda biyar hurrima al-nar an haramta wuta cin naman sa Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi Imam Nasiruddin Albani yace hadisi ne ya inganta ya ishe ka wannan ya wadatar da kai an farlanta sallah a saman tsararin samaniya 7 sauran ayyuka za a turo malaika jibrilu ya zo da shi amma sallah aka wajabta shi a tsararin samaniya wasiya ta karshe ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wasiyarsa a tsayar da sallah a tsayar da sallah idan lokaci ya kai mu zuwa lokaci na gaba ma daura akan wannan ma tashi akan bayani akan sallah da sauran ayyuka da mutun zai yi kuma ya samu tsira a gaban Allah Allah madaukakin sarki ya datar da mu abinda mun faɗa daidai Allah shi ba mu ladan sa dukkan kurakurai da muka yi Allah madaukakin sarki ya gafarta mana ni da ku gaba daya Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi akwai bayin Allah waɗanda suke barar
addu'a a wurin musulmai mu sanya su a cikin addu'o'in mu na alkhairi da mu da su gaba daya Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi akwai wani bawon Allah da ya rasu wanda ana barar addu'a kasancewa ƴaƴansa ne ya je ya auro wata a can jihar Lagos ya zo da ita nan suna zaune sama da shekara 30 Allah ya karbi rayuwarsa to ana nan sannan uwar su waɗannan yara suka rasu saboda kasancewa uban ya rasu ita ma ta zo ta rasu to dangin iyaye abin dangin uwar suka kwashe waɗannan yaya suka boye su wanda yanzu haka ke san yana nan can jihar Lagos din ake yi wurin ƴan sanda jami'an tsaro sannan kuma akwai mai Kanuribe a can duka abin yana gaban su to shine sun turo suna barar addu'a Allah ya kubutar da waɗannan yara to kun ga makircin su kenan a duk lokacin da aka yi abin nan su kokari suke yi dole karfi da yaji a mayar da waɗanda ba Christian ba su mayar da su Kristoci wannan kadan daga cikin makircin su sun ga cewa addini ne wanda ba ta ci addini ne na ƙarya ba gaskiya bane to da ƙarfin tuwo za a murkuda a sa wanda za a sa a ciki wanda kaga waɗannan yara kila ba su mallaki hankalin kansu ba kila kaza kila kaza wanda zai iya yiwuwa ainihin ƙarshe a mayar da su akan wannan addini din sai su tashi akan wannan ko a ce idan ba ku yi ba ba za mu yi muku kaza ba za mu yi muku kaza ba bare da wata ta musulunta aka dauko ta har zuwa bakin coci aka kai ta aka ce to ki dawo addinin mu za mu yi miki duk abin da kike so in ba haka ba wasu kayan da kike sawa wasu matsayi da muka baki duk mun kwace mun yi kaza mun yi kaza to suna da wannan makirci din da dukkan abubuwan da suke yi ya kamata mu farka sannan kuma mu taya waɗannan addu'o'i Allah madaukakin sarki ya kubutar da su a hannun waɗannan azzalumai Allah madaukaki ya tabbatar da su akan addinin musulunci iyayensu da suka riga su gidan gaskiya fatan mu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu da dai sauran waɗanda suke barar addu'a gaba daya Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya waɗanda suke da lafiya ya Allah ƙara musu lafiya Allahumma izzil islam wal muslimin wa dhill al shirka wal mushrikin wa dammir adaka da ad-din wa ansur ibadaka al muwahhidin Allahumma qina adhabaka yawma tabathu ibadak Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al jannata ma al abrar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.